daga arewa da wata. Sai da Curtis on the beats. Soyayya riba ita ce mai kawar gaba. Na shaida ribar soyayya ƙauna ce ba wai ba. Ibrahim Nazira kun dace soyayyar ku dai karko tun da aka yi bai ko soyayyar kun farko alƙawari kun ɗauko. So ɗan uwa ajali ne wanda ke yi shi kan gane shi ko Ibrahim sarki ne a soyayya. Kun ci amfanin soyayya ba kwa tare kan hanya a tare za ku tare auren ku zayo. Riba ta soyayya dace da mai kunya kuma wacce ba ta karya wacce ta gaji tarbiyya. To lallai ka dace dan samari ka zarce samun Nazira baiwa ce gashi yau kai ne tattance. Sai ka ɗauki fure kore domin damuwa ka kore ku haɗe kan ku kar ku yi ware a zaman tare sai ku dan jure. Zo bisa hannunta domin ta zama taka ka riga ka yi rata suna da Nazira kai bita. Lallala lallala lalla ai yeah yeah. Babu almara sai mana da raure mai rawa mun more ga kamshi na turare tsaron ku bayan kore alkawari ku yi wa juna da haka ga sakona kufi ku yi wa juna ya kare bai kuna almaski mai kamshi ga haske ya tashi ba zancin garwashi yau jirgi ya tashi. Jirgi na soyayya ya ɗau masoya dausayi na soyayya za ku sauka kungiya kun sha ku ba ƙarya soyayyar ku babu makusa ka zama hasken ruhi sannan sirrin kalbi kai Nazira ta wahuti karke ta mana waje ke son ta zuciya ka damke ciwon ka yanzu ka warke Nazira da siti kai kamata ka sila ta